danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mutuwa. a san shi gaba ki ne sabgan shayi ya fito da wani gaba ɗaya shi gaba kuma ya ƙare mana da karfa wanda mu ji a sai da za a sai ta wannan harkan kuɗi ya ringa zuwa kai ku ne kuka saki kuɗin ɗan sarkin aljani ko murya muke ji ba mutum ku ne kuka saki kuɗin ɗan sarkin aljani ko kuɗi ne tumbin tarihi wanda muka ajiye shi a wani tsibiri wa inna usman wa inna lawal subhanallah la ilaha illallah subhanallah a ina kuka ajiye wai na zuban buri kaga matsalar su kenan an yi magana su gaba ɗaya su kama yin tafiya su Allah an ga magana su ko sun yi wannan ina bismillah ina bismillah ina warai Allah ya taimake ka sarkin aljani mai adalci kan wannan kuɗi kwafta da ta kan nan da shi da buga wasan olampi na kwalakwa da ake bugawa a bangon duniya wai ina bismillah ina bismillah ina warai kan ya rufe mana baki ba ma san san baki ƙarya kai kawai shuru a nan kai ba ka shuru ba na ce ɗan ɗauke kan jefa ka a yankin can Ka tsoro kuma gaban tsoro ka tsoro kuma gaban tsoro komai ya ɗauke tun da wannan abin ne ya faru tun da wannan ajiyar ne ya fito mana gaba ɗaya wallahi komai ma ajiyar da ke mana mutuwa ba ƙaramin mamaki ba abin yawon mamaki wai a ce aljihun ido da ido tun da wata ta haife ban taɓa sanin nan aljihun kai yanzu ba kai dole fa yanzu dole sai mun zuba da makamu ko yanzu mu kuma ga Allah ko nake gaya ma ni ya fara isa na ma wallahi totally ma amma kana ji to yanzu ban hiran nan ta yaya za mu same shi ne yanzu ya ce a ce ya kawo mana salon harkar bokancin nan in mun yi wani abu ba za su samu kuɗi ba amma kai ga bokanci za samu kuɗi ko a samu ka san yanzu an bar Allah ma gaba ɗaya mutane kana ɗan yin wani ƙarya mutane to mun ga wani ɗin ba zai ba ko mu koma bokanci ba za mu fi samu to kai yanzu kace ga bokanci yanzu kai fi sabilillahi bokanci ya za a yi bokanci kaga ni tukunnan ni farko ni ban san kuma akan bokanci ba kai ma baka sani ba iro shedanin mutum ne shedani ne na gaske zai yi kirkiro mana zamu yi wannan abu akwai matsala to amma kuma ka ina gama ba mu iya bane ba mutane za su gano mu da wuri ni ina tsoron shedancin iro fa wallahi yanzu zai sai ta mana wannan abun komai zama noma to yanzu kai kace ga karfa ka san fa mu da man garin nan an washe mu a garin nan gaba ɗaya garin nan ma an washe mu kuma yanzu mu ce za mu tafi bukanci ya zami jiya baba na kira ne na magana kan irin wannan wai mun zama yin iska garin ne to yanzu za mu fara salon iskancin mu shikenan yanzu za mu je mu same shi ko za mu je mu same shi amma tun ana tani kira ma da zuwa ni ba
wallahi ga baki ɗaya ni na kasa gane kallon amma ka san mene yanzu bakar mai dafa ka san ira da kawai yana da ka san assalamu alaikum Mr. Iro iro kai ya na fito gida ne ban kalle ku na ku ne haba ai wallahi nake gaya ma ni abin duk ya lalace ma yan bindiga ba su bamu ba ga aljani ma wani dan takurin aljani baki ummuka ni ina tsoron ina sunan shi ma kare dawo wallahi zuwa ɗaya muka ji magana me kai ga baraka mazauratan banza mazauri tun yaushe na gama da tana na gama da shi ya ragu ka ji abin da yake faɗa babban ya gama da kai ka san da yi babban lashi ne yanzu Allah banza makarecin banza zaka zo kana mana ƙarya dan Allah kai shiru yanzu kar ka sa ya dawo dan Allah to amma da kana da wadu ai kana tsoro habai kai saka ce bindiga ta sa kai ta tsari a wando ba fara mana wai ne ce mana yi fitsari kai yanzu gaskiya mu bar wannan shiri kan da kuke me abin yi yanzu gari fa ya kankare komai shiru ba to iro wannan kwaji ba duk wanda ya gaji bai saba ba ya manta ne ko kwadin nan ko wani gari ne fara bokanci ne a can na samu kuɗi kaga mutane me nake faɗa ma can abin da nake sa faɗa mu ma yuke da kai wannan ba karamin shedanin mutum bane ba to kai yanzu kai iro ka kace ga mu kuma abokanci ba za a gane mu da kuɗi da samu alkuran na gama bugawa na sai tana ga mutane gaba ɗaya sun koma makin ka gane ni fa yanzu fa ko iro na gama komawa ga Allah in kana ga ba za a gane mu da wuri ba to mi abin nan in za a gane mu da wuri ko kan ni dan kuɗi da wallahi harkan bokanci za a samu kuɗi matan gwamnoni yan kasuwa ka san duk sun dogara da boka alkuran da wani Suna na zuwa. sani kuma na iya rasunar ina wannan ƙaryan da muka saba shi za mu musu a'udhu billahi ba ko mu ce a mutum aiki ba zai yi ba ya nemo fuffuken a gabari har fuffuken wani ina ku dakata tukunna ma waya ne zai fito mana abokan ni ne boka kai sai da ka zama aljini na zan ka iya canza murya kai kuma kai ne wanda da ka yi wannan da ka shigo mana da baki shigo mana ciki to amma ka gane ni ya wale shi wannan ka gane tunda zamu mun san abin namun da gane dubu yayi ne a da can baya za mu je mu yi waye za mu je mu yi ka gane ai kai ka manta ne kana cewa dubu yayi ne kallon lokacin ran balla shi ma zo mu more ko mu sake amma kana ga yanzu ina za mu je tukuna me ya ba kamata bayan gari akwai bayan gari mu can gefen gari akwai wani dan kauye wajen nan na mu je mu buga harka ba gane mu ba kai can na mu je kawai mu harka bambu mu sa kai kawai sake kawai ai ba zama fara ko kuna ka tama tukuni na tana ma kai fa kai da ka fito mun fa aljini kai da ka fito da mu shigowa mana da baki ba ka gane mun gama ba an wuce wajen kawai mu sa kai ba mu ya aka iya ne mu sa kai kawai Buyagi, kutaras ka tsoro. Buyagi, kutaras. Buyagi, kutaras ka tsoro. Agwa lamba agwa idan garin an kakiya shi Kuma gaban tsoro. da kuma danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mutum. New Writers Family. Jackson Gine. I not be like you say you love me. I never love you because of your darling kin. I day one not be meant today. You love me tomorrow. You love my friend. Shebi, you love my friend. I da ina ta nazari kace abula fahari in zagaya da ke gari mu je mu kalli ayari a keno doka tambari akan ki bana jin bari a yanzu dole zan bari saboda kin zubar da ni. Yeah, I not be like you say you love me. I never love you because of your darling kin. I day one not be meant today. You love me tomorrow. You love my friend. Shebi, you love my friend. Kin mun hali na zamani kina ta wahalar da ni Allahu ya fitar da ni a sannan sanar da ni kina ta mun guna guni ta ni fa bani san gani soyayya bani baki ni
gani ki je ki walla kya gani ki je ki walla kya gani so ne soyayyar wanga zamani abin yana ta bada ni mata suna rudar da ni ashe kuka baya magani hakuri kawai zan yi ni na so kin cutar da ni mai so na kin bada ni kin ci amana ta zaki mun haka ba kin ci amana ta zaki mun haka ba kin ci amana ta zaki mun haka ba kin ci amana ta banza ta zaki mun haka ba. You say you love me once anytime you won't see my face. Kariya ne zancen na gane ina kira ki ce wane ne ina bar ki ce ya wane na yi hakuri but dukkin share ne miki kalma dukkin kore kin dauke ni kamar na zare but now ki ce mun wai kin dawo kin san abin yana mun ciwo ga zuciya tana kai kawo har kaina ma yana mun ciwo. I know like baby I dey busy I say I dey busy sai yanzu ki ce min kin dawo bar nan ni na ce ba na so wanka ai dama sai da soso girman kai kin zamto konso. Yeah, I not be lie, you say you love me, I never love you because of your darren kin. I day one not be meant today, you love me tomorrow, you love my friend. Shebi, you love my friend. Kinti amana ta zaki mun haka ba. Kinti amana ta zaki mun haka ba. Kinti amana ta zaki mun haka ba. Shawara ga dukkan mai soyayya in za ka so kayo don Allah na so ta ci amana ta na bi ta ci amana ta soyayya da yaudara akwai illa na so kikin saniya matsala na samu mai sharan kwalla yar makaranta ba ta da illa ni zuciyata na baki mai sona Bayakson G